Kafin da in ce komai mu kalli wannan bidiyon tare. San ya tura dan shi makaranta kasar Iran ya tsaya ji halin da dan shi yake ciki. Gaskiya tun farkon fara wannan yaƙi yan Najeriya da ke zaune a wannan ƙasa musamman students gaskiya an shiga wani yanayi na rashin jin daɗi sakamakon firgici da tashe-tashen hankula da suke faruwa. To jama'a kamar yadda kuke gani gashi nan dai masha Allah ko ina akwai mutane yanzu karfe 1 saura na dare. Akwai wani bayan Allah gashi nan da yake cewa wai suna cikin wani hali suna buƙatar taimako. 'Yan kasashe an kwashe su shi kuma wancan ma ya kara da cewa wai suna cikin yunwa ba su da abinci kaza gaskiya ban san su waɗannan asalin bidiyon ma mutum biyu ne suke magana to ban san a wani gari suke ba a cikin Iran. Mu dai muna cikin garin alhamdulillah kamar yadda kuka gani yanzu dare ne ko ina gashi nan da haske ko ina da mutane suna fitowa don karfafa kansu da kasar su. To ni dai zuwa yanzu alhamdulillah mu dai a garin ba mu tare da yunwa ba mu tare da wahala ba mu cikin wani hali yauwa. Ni wallahi ina son iya cewa wanda yake cikin Najeriya ma yafi mu tashin hankali. Mu muna cikin kasar da ake ake tashin hankali kan amma wallahi wanda yake Najeriya yafi mu tashin hankali a yanzu. Saboda kamar yadda muke gani dan kwana biyu na an yi abubuwa a Jos an yi wasu a Maiduguri kuma mutum yana zaune a gidan shi ba za a iya zuwa a ɗauke shi. To anan ba mu rasa ci ba mu rasa sha ba mu rasa kwanciyar hankali ba. In Allah ya yi mutum zai mutu a duk inda yake zai mutu. Wai suna cewa zuwa kawo jirgi a kwashe mu ko menene wanda yake ganin zai tafi ko an kawo jirgin zai tafi wanda bai yake ganin ba zai tafi ba inda yake ya fi mishi zai zauna. To mutum cewa muna cikin wani hali kana yi jami'i. In mutum ya tashi yin bidiyo nan gaba ya ce ni ina cikin wani hali har ma ya lissafo garuruwa dan hada lissafo garuruwa Tehran, Shiraz, Isfahan, Qom kaza mu dai kuma alhamdulillah gaskiyar magana dama da inda abin ya biya zan iya cewa Tehran din ne to kila waɗannan da suka magana a Tehran sai to nan gaban sun tashi bidiyo sai a Tehran kaza kun gane ai saboda ana daga wa iyayen mu hankali ana daga wa mutane hankali cewa ƴaƴansu suna Iran suna cikin wani hali ba su da gurin zama ba su da abinci kaza alhalin ba haka bane ba.